sai kai positive din shi duk wanda ya fito gaban ka ziyara ya yarda da kai amma me yasa za mu dinga cin amana yanzu dan Allah abin da aka yi mutum ya ba ya dace daga kai sai haliyarka bayan mutuwa akwai wasu akwai iyaye akwai ganin Allah na daya sarki mahalicin duniya kai ne mai mulkin gaskiya wanda san ba ka yi